menene asalin rikicin Isra'ila da Gaza? Kungiyar Hamas mai gugurmaya da makamai ta kaddamar da farmaki da bata ba ganin irinsa ba akan Isra'ila ranar Asabar, inda daruruwan yan bindiga suka kutsa cikin garuruwan da ke kusa da zirin Gaza. Yan Isra'ila fiye da mutum 1,000 ne aka ba da rahoton cewa an kashe, yayin da ake rike da gomman sojoji da fararen hula cikin har da mata da kananan yara a matsayin waɗanda ake garkuwa da su a Gaza. An kuma kashe Falastinawa sama da 700 a ɗaruruwan hare-hare ta sama da sojojin Isra'ila suka kaiwa don mayar da martani akan Gaza. Haka kuma tana tattara dakarun sojinta akan iyaka da Gaza, yayin da Falastinawa ke sauraron wani mamaye sojoji ta ƙasa. Maganar shekara 100 da ta wuce, Burtaniya ta karbi iko da yankin da aka sani da Falastin bayan an ci galaba kan masu mulkin wannan bangare na gabas ta tsakiya, wato daular Usmaniya a yakin duniya na ɗaya. Yahudawa tsiraru da Larabawa masu rinjaye ne ke zaune a wannan ƙasa. Zaman ɗarɗar ne tsakanin al'ummomin biyu ya ƙaru ne a lokacin da al'ummar duniya ta baiwa Burtaniya aikin kafa wata ƙasar zaunarwa a Falastin ga al'ummar Yahudawa. Ga Yahudawa ita ce ƙasar kaka da kakanninsu, amma Larabawan Falastin suna iƙirarin mallakar ƙasar kuma sun nuna adawa da matakin. Tsakanin shekarun 1920 da 1940 yawan Yahudawan da ke zuwa can ya ƙaru, da yawansu suna tserewa musgunawa a Turai, inda suke neman wani wurin zama bayan kisan ƙara dangi na Holocaust lokacin yakin duniya na biyu. Tarzoma tsakanin Yahudawa da Larabawa da kuma akan mulkin Birtaniya ta ƙaru. A 1947 Majalisar Ɗinkin Duniya ta kada ƙuri'ar raba Falastin zuwa ƙasar Yahudawa da ta Larabawa, inda Quds zai kasance wani birni na al'ummar duniya. Wannan shiri ya samu karɓuwa daga shugabannin Yahudawa, amma ɓangaren Larabawa sai suka yi watsi da shi kuma bai taɓa tabbata ba. Kafa ƙasar Isra'ila kuma musulmin bala'in. A 1948 ganin sun kasa warware matsalar, masu mulki na Burtaniya sai suka fice shugabannin Yahudawa kuma suka ayyana kafa ƙasar Isra'ila. Da yawan Falastinawa sun yi watsi da matakin, daga nan sai yaƙi ya ɓarke. Dakaru daga ƙasashen Larabawa masu makwabtaka sai suka mamaye. Dubun dubatar Falastinawa suka tsere ko kuma aka tursa samu su ficewa daga gidajensu a wani abu da suke kira al-nakaf ko kuma bala'i. Ya zuwa lokacin da faɗan ya ƙare, da wata yarjejeniyar tsagaita wuta a shekarar da ta biyo baya, Isra'ila na iko da mafi yawan yankin. Jordan ta mamaye ƙasar da ta zama wadda ake kira gabar yamma. Masar kuma tana mamaye da Gaza. An raba Quds gida biyu tsakanin dakarun Isra'ila a yammacin birnin da kuma sojojin Jordan a gabashi. Da yake ba taɓa cewa wata yarjejeniyar zaman lafiya ba, ga kuma kowane ɓangare na zargin ɗayan an yi ta samun yaƙe-yaƙe da faɗace-faɗace a shekarun gwammai da suka biyo baya. Kan iyakokin Isra'ila a yau, a wani yaƙin cikin shekara 1967, Isra'ila ta mamaye gabashin Quds da gabar yamma. Mafi yawan Falastinawa 'yan gudun hijira har zuwa 'ya'ya da jikokinsu na zaune a Gaza da gabar yamma da kuma Jordan mai makwabtaka da Syria da Lebanon. Isra'il bata bari su ko 'ya'yansu sun koma gidajensu ba. Isra'il ta ce hakan zai ba su damar cika ƙasar kuma su zamo barazana ga kasancewarta a matsayin ƙasar Yahudawa. Duk da haka, Isra'il ta ci gaba da mamaye gabar yamma ko da yake ta fice daga Gaza a shekarar 2005, amma Majalisar Ɗinkin Duniya na yawan yankin kallon wanda ke ƙarƙashin mamaya. Isra'il ta riga ikirarin cewa duka birnin Quds ne babban birninta, yayin da Falastinawa ke yi wa gabashin Quds
kallon babban birnin kasar da za su samu. Amurka ce kasa guda daya cikin jerin manyan kasashen duniya da ta amince da Kudus a matsayin babban birnin Isra'ila. Cikin sama da shekara 50, Isra'il ta yi gine-gine a gabar yamma da kuma gabashin Kudus, inda yanzu sama da Yahudawa 600 ke rayuwa a wurin. Waɗannan gine-gine sun ci karo da dokokin duniya, domin haka a matsayin haramtattu suke. Wannan ita ce matsayar Majalisar Dinkin Duniya da Birtaniya da kuma sauran ƙasashe, amma Isra'il ta yi watsi da hakan. Me ke faruwa yanzu? Hamas, wata ƙungiyar masu ikirarin jihadi da ke jagorantar ra'ayin rushe Isra'ila, ce ke iko da Gaza. Birtaniya da wasu ƙasashe masu ƙarfin faɗa a ji a duniya na kallonta a matsayin ƙungiyar ta 'yan ta'adda. Hamas ce ta lashe zaben Falasɗinawa da aka yi a 2006, kuma suka karɓe iko da Gaza shekara guda bayan hamɓarar da gwamnatin abokan hamayya, shugaba Muhammad Abbas da ke jagoranci a gabar yamma. Tun daga nan, mayakan da ke Gaza suke ta fafata faɗa da Isra'ila, wanda suke tsaron iyaka zirin Gaza tare da Masar, domin mayar da Hamas saniyar wari da kuma matsa mata lamba ta daina kai harhare, musamman harba makaman roka zuwa biranen Isra'ila. Falasɗinawa da ke Gaza sun ci matsewa da kuma harin da Isra'ila ke kaiwa ta sama akan yankin da jama'a ke da yawa, wani hukunci ne akan kowa da kowa. Wannan shekarar ita ce mafi muni ga Falasɗinawan da ke gabar yamma da kuma gabashin Kudus. Sun koma koka da cewa an takaita musu zirga-zirga, ga kuma fatattakar da sojoji ke yi musu. Akwai wasu batutuwan da ba za a iya cimma matsaya kansu ba tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa. Batutuwan su ne: me zai faru ga 'yan gudun hijirar Falasɗinawa? Me zai faru ga gine-ginen Yahudawa a gabar yamma da aka mamaye? Shin za su ci gaba da kasancewa ne, ko kuma kawar da su za a yi? Ko ɓangarorin biyu za su iya amincewa su riƙa amfani da birnin Kudus su biyu? Sai kuma abin da ya fi kowane rikitarwa, ko za a yi yiwuwa a kafa ƙasar Falasɗinawa tare da Isra'ila? Tun daga shekarun 1990 ake tattaunawa tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa, amma aka gaza samun nasara a ƙarshe tattaunawar ta watse a 2014. Mecece makomar wannan rikici? A taƙaice, babu lokacin warwarowa wannan rikici a nan kusa. Masana sun yi gargaɗin lamari irin wannan zai iya faruwa, matuƙar ba a iya shawo kan wannan lamari ba, amma an ta ƙoƙarin samun mafita kan lamarin ba a yi nasara ba. Tattaunawa ta kusan nan da aka yi an yi ta ne a lokacin shugaban Amurka da ya gabata, Donald Trump, wadda aka yi wa suna da yarjejeniyar ƙarni da shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu ya shirya, amma Falasɗinawa suka yi watsi da ita, suna cewa wannan shiri ne na ɓangare guda.